Gamayyar ƙasashen nahiyar Afirka ta yi Allah wadai da yunkurin juyin mulki da aka yi a Mali. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku al'amura da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Idan wannan ne zuwanka na farko izuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa wanda hakan ba zai ɗauke ka wani lokaci mai tsayi ba, ka sani kuma a kyauta ake danna subscribe. Da fatan zaka danna mana subscribe. Ga kanin labaran kamar haka. Gamayyar kasashen nahiyar Afirka AU ta yi Allah wadai da damƙe shugaban ƙasar Mali Ibrahim Keita tare da ministansa da sojojin ƙasar suka yi. Kafa sadarwa ta Legit ta rawaito cewa a yau Talata ne wasu sojoji suka damƙe shugaban ƙasar Mali tare da wasu membobin majalisarsa a gidansa da ke Bamako, babban birnin ƙasar. Ɗaya daga cikin sojoji ya shaidawa AFP cewa muna masu faɗa muku cewa shugaban ƙasa da firaministansa na hannunmu. Martani kan hakan, shugaban gamayyar Afirka Musa Faki ya yi kira ga sakin su biyun ba tare da ɓata lokaci ba. Haka zalika ya yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙungiyoyin duniya da su nuna rashin amincewarsu akan wannan yunkuri na amfani da ƙarfin soji wajen mulki a Mali. Faki ya bayyana hakan ne a shafinsa na Twitter. Ya ce, ina Allah wadai da duk wani yunkurin canji da ya saba wa kundin tsarin mulki, kuma ina kira ga sojojin da su janye daga amfani da ƙarfi su kuma girmama dimokuraɗiyya. Ya ƙara da kiran ECOWAS da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen hana amfani da ƙarfin soji domin kawo ƙarshen rikicin siyasa. Gabanin damƙe shugaban ƙasar a yau Talata, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan, wanda shine wakilin ECOWAS da aka tura sulhunta rikicin Mali, ya kuma ziyarci shugaba Muhammadu Buhari. Ya bayyana wa Buhari cewa ƙungiyar adawa a ƙasar Mali M5 ta dage kan bakanta na cewa sai shugaba Keita ya yi murabus. Idan za ku tuna a watan Yuli ne shugaba Muhammadu Buhari da wasu shugabannin ECOWAS suka kai ziyara ƙasar Mali domin sulhunta ɓangarori biyu. Amma ganawarsu da shugaban hamayya Imam Dikko ya ƙare ne a baran-baran. To Allah ya kyauta. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa. Ci gaba da kasancewa da tashar mu a koda yaushe. Sai mun sake saduwa.